gyara duniya. Yan rap sun ji. Ra'ayina da naki ɗai ne ga ranar rabuwar mu ta zo. Zuciya na yawan bugu cikin salama na ke batuna. Kalmar sai wata rana mai sa rabo masoya ba za su so ba. Ba wata kalma da zan tsana sai rabuwa inda so da ƙauna. A sanadin tafiya ta so ne gashi dare za ya kai ni rana. Kalmar maraya ta mai rashi ce da mai so sun yi kama da juna. Ba abin da so ba ya sawa ya sawa yan so gaba da juna. Ai kowa ya kai ra'ayinsa ne, wani don so wani don abinsa ne, wani ko don a ce yana tare da wani, kama da wani san batawa ne. Amma ya kamata dukan mu gane tabbas shi so ba shi da yaro, ba babba kuma ba kato. Dan abin da kake so yakan sa ka kaje yawo yawo. Dan abin da kake so yakan sa ka kaje sako sako. Kai ne lungu lungu. Asalin so a zuciya mu shige sai yawan tunani. So kamar zuma yake ilarsa sosai tana da muni. Ga wani ya zama na kasashe kun ga so yayi masa rauni. So jarabawar rayuwa ne wasu tuni sun kawar gaske so yakan samu a yanayi mu bi mu sa kanmu cikin hadari. A ce a'a mu ce sai mun yi burin mu kawai abun da muke so. In an ce a hana mu koma shaye-shaye, wasu su bar gida wasu sace-sace, wasu sun tafi kenan kaga ko an lalace. Wallahi an lalace akan so an fada yanayi, an canza tunani, an shiga wani hadari. Wai duk dan so da kauna ba su ci ba su sha sun kasa kwana. Dan uwa sai ka roki Allah sauki domin shi ne sarki. In ka ce ka biya wasan zuciya, dan uwa kana ji kana gani sai dai a baka dauki, a baka dauki. Da so ta taso ni so da gaskiya ban yi zaton za mu yau rabo ba. Ni ba ko ne a so da kauna ban yi zaton za na jarraba ba. Ban taɓa farcin so ga wata ba soyayya in ba ta kice ba. Sai wata rana mai sanya fargaba masoya ba za su so ba.